Wannan shine website din da zaka yi downloading bidiyo yanzu. Yanzu Twitter sun hana ba za ka yi downloading direct ta kan kowane application ba. Wannan application din da kuke gani a nan da na shiga shine application din da nake downloading bidiyo da farko. Na je kan Twitter sai na dauko link din kowane kalan bidiyo ne. Ga wani bidiyo ne mai sakan takwas sai na dauko wani link din. Idan ka koma kan wancan application din inda yake loading din a sama kawai zai maka searching din link din na sai nuna maka downloading link guda uku a ƙasa. Megabyte daban-daban da zaka yi downloading bidiyo. Amma yanzu ya daina aiki tun daga lokacin da Elon Musk ya karbi Twitter. Yanzu in kana so ka yi downloading bidiyo sai dole ta wannan website din. Idan na zo wannan website din wancan link din da na riga na ne copy zan ajiye shi akan wannan tweet URL din nan sai na pasting din wannan link din. Ina pasting daga nan ƙasa ga wajen load bidiyo nan sai na taba load bidiyo. Zai nuna maka kai verify sai kai verify. Zai nuna maka bidiyon ka daga nan ƙasa. Gashi na irin wannan abubuwan guda uku da yake nuna asali a tsohon application din shine abin da yake nuna zaka yi download din sa direct. Yanzu tunda sun hana dole sai ka zo ta wannan website din. Za a je muku link din wannan website din a wajen comment section. Idan ka bude za su nuna maka inda zaka ajiye link din bidiyon ka da kai copy link akan Twitter. Kana paste din wannan link din za su nuna maka directory na link din downloading guda uku daga nan ƙasa. So sai mu downloading wanda yafi kowanne nauyi domin ya bude mana clear. Kana downloading haka za ku gashi nan downloading din yana tafiya. Yana gama hakan ne shikenan ya riga da yayi downloading. Za ku gashi nan downloading files. Kana taɓa wajen details za ku gashi nan bidiyon ya riga da ya yi downloading. So wannan shine sabon hanyar da za ka yi downloading bidiyon ka akan Twitter. Kar kuma tara lakin wannan bidiyon da kuma sharing ɗinsa a Facebook group ɗinku da kuma channel na kan WhatsApp sabon update da haka. Wanda kuma bai san da zai creating channel akan WhatsApp ba da akwai bidiyo da kasa sai duba domin sai da zai creating.